legend. Fatima Isa karamar su babbar su, aikin jarida rata ke rigin basu, kwararriya ce aikin jarida ba musu, kafin basira aiki Allah ya baki, a gidan rediyon Nas FM ina yinki, mai na legend dole in furta miki kalaman baki, 100% ni dai ina yinki, aikin jarida Allah kara ɗaukaka ki, kullum kina ta tarban baki, kwarewa ce shi yasa al'umma suna yaba miki, ba manyan ba kananan ba, kowa yana yabanki, kowa yana yabanki, kowa yana yabanki. Awad ana ta baki, awad ana ta baki, mu dai babu abinda za mu ce sai fatan kairi muke miki, karamar su babban su ke ta da banki a cikin su, ba musu ko sun ki ko sun so, ba musu. Nas FM ta kama babbar su na san wasu zaci su zaya su, suna soke ce dai a basu, yar jarida mai hikimar zance a bakin aiki, Fatima Isa yo ayoni, Fatima Isa yo ayoni, komai naki daban da nasu, gurin aiki ma daban da nasu, muryar ma naki daban da nasu, shi yasa shigar ki ma daban da nasu, to mention but few, Dr. Tima, komai naki daban da nasu, Dr. Tima, komai naki daban da nasu, komai naki daban da